Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Kamar da yadda kun sani, sunana Master Leader. Jiya mun ce za mu koya mutane ta yadda za ka ƙara ma gashin ga tsawo ba tare da ka sha wahala ba, ma'ana kenan a cikin sauƙi. Da farko dai wannan application za ka buɗe mai suna Autodesk. Yana nan ƙasa ga wannan bidiyo, kuma idan ta can baka samu damar buɗe shi ba, za ka fara a cikin Play Store. Za ka danna wannan akwatin nema, sai kana rubuta Autodesk. Autodesk zai kai mu kamar hakan ga, kuna ganin shi wannan shine za ku buɗe. Za ku install ɗin shi, sannan sai ku buɗe shi. Yau a cikin shi na zai ma aiki. Wannan shine na gyaran foto, ƙara ma gashi tsawo kenan. Kuna ganin shi? Ƙasa ga wannan bidiyo shine line ɗin shi yake na uku. Insha Allah. Yanzu bari mu tafi mu fara wato ƙara ma gashin tsawo. Bayan kun buɗe Autodesk kamar hakan ga, nan za ku je a nan wurin, sai ku shiga a cikin gallery. Yanzu bari mu katse wannan. Idan kun shigo kamar hakan ga, za ku danna wannan wurin, sai ku danna create a partition image nan. Sannan sai ku je ku ɗauko hoton da za ku gyara. Misali kamar wannan, idan kuka ɗauko shi kamar haka, za ku taɓa a wannan gurin, sai ku aza bisa wannan karyan nan parameter ɗin shi. Sorry. Idan ku ɗauko karyan kamar haka, za ku aza bisa wannan, shine za ku aike shi na farko. Parameter ɗin shi za ku bar shi bisa kan cut vertical cut kamar haka wannan wurin. Kuna gani? Nan ku bar shi bisa kan cut vertical cut. Kamar hakan ga, sai ku danna wannan wurin, sai kuna zooming in hoton kamar haka. Idan kun kai zooming nan wurin gashin ku, sai ku aza hannun ku guda kuna jan gashin kamar haka. Kuna gani? Kuma cikin sauƙi ne yake. Haka ne za ku dinga yi sai kun kewaye gashin ku gaba ɗaya. Za ku dinga jan gashin ku a hankali a hankali har ku je ku samu ku kewayo. Kuna gani? Haka za ku dinga zazzana shi kuna jan gashin ku kamar haka. Kuna gani dai ko? Kuna gani yadda nake nan ga jani? Okay. Za ku ta jan gashin ku a hankali a hankali har ku samu ku daidaita yadda kuke buƙatar shi. Kuna gani? Yanzu gashi kamar hakan ga. Yanzu bayan kun samu kun sassaita wannan, misali bayan kun ƙare zana wannan, kuna gani?
kamar haka kenan ku. Bayan kun zana wannan sai ku ƙara koma nan wurin karyan ɗin nan, sai ku tafi bibliotheque sai ku ɗauko wannan, shi kuma za ku bar shi bisa kan 32 kuna gani, sai ku katse, sannan kuma hallo sai ku zoom in ɗin hoton ku, sai kuna gyara wannan gurin kuna gani, gwada gashin zai fi ƙanana kenan kuna gani. Kuna ganin dai ko? Ta haka ne ake ƙara gashi a cikin sauƙi da kuma a cikin sauƙi ba tare da mutum ka sha wahala ba. Kuna gani? Za ku jan gashin ku sai inda kuke so da kun ga hoto ya yi muku daidai wadda kuke buƙatar shi. Kuna gani? Kuna gani ko? Yanzu gashi na ya kai yadda nake buƙatar shi ne. A can gare ku za ku dinga jan abin ku yadda kuke buƙata daga salon dai model ɗin hoton ku yadda kun ka yi shi. Kun gani ko? To yanzu wannan asakin da kun gana a nan shi kuma hallo za ku koma ku ɗauko wancan karyan na farko wannan, shi ma hallo za ku bar shi bisa kan cut break cut. Okay? Sai ku zo wannan wurin sai kuna zana shi kamar haka kuna gani. A haka za ku dinga zazzana abin ku kuna gani ko? Kuna gani? A haka ne za ku dinga zazzana shi. Za ku yi kanku aski kowane iri kuke buƙata a cikin wannan application. Kuna gani? Allah in kuna buƙatar wasu asaki kuma za ku ƙara yi kamar haka. Kuna gani? Yadda dai kuke son hoton ku haka za ku dinga gyara shi. Kuna gani? Ina kuma domin in samu na ƙara gyara hotuna. To can kuma za ku samu ku ja gashin ku yadda kuke buƙata a cikin wannan application mai suna Autodesk. Yana nan ƙasa ga wannan bidiyo da kuke kallo yanzu. Kuma mutum in bai samu damar jawo shi a wannan guri ba zai iya dannawa cikin Google Play Store ya samu ya yi research ɗin Autodesk. Insha Allah. Ok, comme ça c'est bon, ni gare ni. Kaga ta haka ne za ku ƙara gashi kamar haka ne kun kai a cikin ku. So mai duk kun ƙari in kuna son ku yi saving in hoton ku nan za ku danna sai ku danna bisa kan gallery sai ku danna enregistrer docus ɗin ga. Kun gani? Enregistrer docus nan.
za ku jira shi kaɗan ya yi saving ɗin kanshi a cikin gallery. Kun ga yanzu ya yi saving kanshi. Okay. Ku danna mana subscribe sannan kuma ku yi partage. Na mance ku dinga yin partage saboda ba ma samun dama saka wasu abubuwa. Muna tuma wasu abubuwa saboda channel ɗin ba ta yi abin gashi ba, ba ta samu validate ba. Kuna ganewa? So ku zan yin partage zuwa ga wasu channel ɗin ne ko kuma wasu social media. Insha Allah domin mu dinga samun ta yadda za mu saka muku abubuwa complete insha Allah.